lokacin azumi watan Ramadan sai ga mutum geme da shi ba san yin azumi wallahi da riga jin tsoron Allah. Kaga malam da Allah na shiga sabgarka. Malam ni ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba magana ta kaje ina yi. Ai naji kana geme mutum ya rinka karya azumi. To shikenan dan yayi magana ko na shiga sabgarka ba fa da kai nake ba. Dan iska ne nan da kake gani na rantse da Allah na buga a jarida. Amma dai ai ba da kai nake ba. Shiga sabgar mutum ba kai ya shiga ta ba fa da kai nake ba. Ni magana ta kaje ina yi. To da Allah in za ka yi magana ka rinka yi kan na zo na wuce. In na karya laifin naka ne. Ba fa da kai nake ba. Ba fa da kai nake ba. Tunda ba da kai nake ba ko ba shikenan ba sai ka wuce. Ba wa shiga kango ba a dinga karya azumi a dinga tsoron Allah. Ya Ramadan halle lalik ya Ramadan hanna suwanak ya Ramadan nawwir alaina ya Ramadan. Cikin shekara daya wata Ramadana so daya take zuwa dinga yi da yana tsoron Allah. Rahmi ya Ramadan zikrun wa tilawa. Fi sabilillahi fa yaran nan fa da ni yake. Wallahi tallahi yaran nan da ni yake. To ya aka ma ya ganni wai na ta wannan har yake. Ya zan ga yaran nan fa zan iya fasumar da shi fa.